Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen fadin duniya ga baki daya. Ina yi kowa fatan alkhairi kamar kullum dai ina tare da ku. Ina tare da kai 100%. Shin wai kun san me yake faruwa ma kuwa? Me yake faruwa? Shin wai ba ku da labarin makarantar Malam Buba wacce take a garin Huga? Na samu wannan labarin. Allah ya kara wa malam lafiya. Shin ko kai ma kana jin labarin wannan makarantar da take a garin Huga? Kwarai. To ba tare da bata lokaci bane, kun san cewa wannan makarantar a duk shekara takan yayi zakakuran ɗalibai wanda suke yin saukar alkur'ani. To bana mata yayi. Da gaske kake yi? Kwarai kuwa da gaske nake yi. Insha Allah a cikin wannan watan da muke ciki idan Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai gagarumin saukar alkur'ani da za a yi a wannan makarantar da take a cikin garin Huga. Ga irin wannan muke nema a cikin al'umma. Kwarai kuwa malam, ka san shi musulunci tsaftataccen addini ne. Idan har ka tashi ka tsinci kanka a cikin sa to sai ka yi wa Allah godiya. Allah mun gode. To kamar da yadda na gaya muku wannan sauka ce ta alkur'ani mai girma da za a yi ta ɗalibai na karo 17. Alhamdulillah. Ranar Lahadi ne za a yi wannan saukar karfe 8 na safe zuwa karfe 6:30 na yamma. Kwarai. Wannan shine dalilin zuwa. To don haka dai muna gayyatar mutane duk inda suke. Duk inda mutane suke muna gayyatar su da wanda Allah Ubangiji ya bayo ikon zuwa a gurin wannan gagarumar sauka da za a yi a garin Huga. Kwarai. Akwai bakin da za su halarce mu gari wayanda za su zo. Irin bakin da za su halarce mu shine irin Allah kai, latsa, kashe, wandale, jigaura da kuma gahe da duk sauransu, garhanga da kuma kauran amur da kauran ashara kauran mullela kai har da mutanen dindi. In Allah ya yarda duk za su zo gurin wannan taron. Kwarai kuwa. Sannan akwai manya-manyan baki da za su halarci wannan taron saukar alkur'ani da za a yi mai girma a garin Huga, irin su Sayyidi Umaru, Sayyidi Jafaru, irin su Sayyidi Maniru, Kwarai. Halilu Zawiya, irin su Kadi Halara, irin su Aliyu Halara, irin su Aminu Dan Malam Buba da suke a garin Huga. Alhamdulillah. Magana ta biyu shine Manya-manyan bakin malamai da za su halarce mu a gurin wannan saukar alkur'ani irin su Malam Suraji, Kawar Aisha, Malam Usman Kauran Mullela, Malam Buba a garin Huga, Malam Awali, irin su Malam Ila, irin su Malam Hamade, duk gasanan malamai kala-kala, irin su Malam Ibrahim Ibini Usman, duk gasanan kala-kala za su halarce mu gurin wannan taron da ma sauransu da wanda ba su yi sunansu ba, duk malaman za su hallaru za su zo kada a bar ku a baya. Allah ya maka albarka, ka ji maganar gaskiya. Sannan ina gaida wato Abdulrahman Salu mai garin Huga saboda ya tsaya tsayin daka tsaf domin gana an yi wannan sabkar. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka masa da alkhairi, ya saka masa da alkhairi. Amin. Sannan ina gaya muku cewa Malam Buba ya ce a sanar da mutane yana kiran kowa da kowa wanda Allah ya ba ikon zuwa a gurin wannan saukar alkur'ani. Ga irin wannan muke nema a cikin al'umma. A matsayinmu na musulmai a duk inda muke a fadin duniya muna farin ciki, muna murna, muna nishadi da wannan saukar alkur'ani mai girma da za a yi a wannan gari na Huga. Kwarai. Haka ne ranka ya daɗe. Don haka muna yi wa wannan ɗaliban da za su yi wannan saukar fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka sa su yi amfani da shi wajen ilmantarwa, koyarwa, wa'azantarwa kamar yadda malamansu suke yi musu. Amin ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sannan wanda ya ɗauki nauyin wannan interview da kuka ga mun yi shine Halilu Zawiya saboda ya ce a gaida ku a gaida ku a gaida ku na ce zan gaida ku zan gaida ku zan gaida ku ubangiji ni ne naku wato Yusuf babban yaro KDH wanda yake a garin Kaura. Duk wanda yake buƙatar irin wannan interview da muke yi zai iya neme mu akan number wayoyin mu kamar haka. Idan har kana buƙata wani abu ne ya taso maka wanda kake so kowa ya sani za mu iya maka amfani a wannan hanyar ta tura maka sako insha Allah. In wa'azi ke gare ka za ka iya kai mana bayani domin mu yi maka sanarwa. Idan sauka ta alkur'ani ke gare ka za ka iya kai mana bayani domin mu yi maka sanarwa. Idan har aure ne ke gare ka za ka iya kai mana bayani domin mu yi maka sanarwa. Idan har wani shago ka buɗe wanda kake so a yi maka tallan kayan da ke cikin shagon ka insha Allah idan ka nemi mu akan wannan lambobin za ka samu za mu yi maka duka abin da kake so insha Allah. Daga naku wato Yusuf babban yaro KDH ina ma kowa fata alkhairi. Ubangiji Allah ka sa wannan saukar da za a yi lafiya a kare lafiya. Ubangiji Allah ka sa idan an gama Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka ba wa wa'annan malaman abin da za su rike bake su da duk wanda zai zo a yi lafiya a kare lafiya. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya a kare lafiya ina ma kowa fata alkhairi. Ka shiga YouTube channel din mu ka rubuta yaran zamani KDH
idan ka sa yaran zamani KDH insha Allah za ka samu dukkan abin da muka dora sabo da ma wanda ya daɗe. Ku neme mu akan wannan lambobin da muke amfani da su sai kun zo. Wallahi ba sai an ɓata lokaci ba. Allah ya saka maka da alheri.